Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hussein Abdulkadir dan Hajiya kamar yadda kuka sani a koda wani lokaci. Yau na zo ne mu tattauna akan karan kanmu ta wani hanya za mu tattauna ne ta hanyar mu karan kanmu al'umma da yadda rayuwa za ta ci gaba. Domin akwai wasu abubuwa da na lura da su musamman ga matasa ga 'yan mata gaba ɗaya da muke rayuwa a guri ɗaya. Shin idan ka ga wane ya ci gaba ko kuma wacce ta ci gaba a rayuwa, menene a zuciyarka ko a zuciyanki akan wannan ci gaba? Wasu suna tunanin cewa okay, yanzu na ga wanda muke tare da shi ya ci gaba ya yi kuɗi, kawai bari in je ya ɗan san min abin da zai san min, ɗan yi amfani da shi in ƙara yawa. Kar kai tunanin wannan. Bari mu fito da wata hanya ta musamman da za mu ƙara a gaba ɗayan mu al'umma. Wace hanya ce wannan? Hanyar yau idan ka ga wani ya ci gaba, in ka je ka samu damar zama da shi ko ita, musamman waɗanda suka ci gaba, ka kawo min wasu sunaye na manya-manyan arewacin Najeriya wanda za a ce yau jigajigan masu kuɗi ne wanda suka ci gaba a harkan sana'o'i da ci gaban duk abin da suka sa a lamuransu. To bari ka ji wani tunani da muke mantawa da shi. Tunanin shi ne yau in ka samu damar ganin wannan bawan Allah, ka tambaye shi ya aka yi ka kai matsayin da kake? Ki tambaye ta ya aka yi kika kai matsayin da kike? Wane irin wahala kika sha ki kai matakin da kike? Wane irin hanyoyi kika bi kika zama wacce kike a yau? Wace irin hanyoyi ka bi kafin ka zama wanda kake a yau? Amma mu muna da wani manta wasu abubuwa. Menene wa'innan abubuwan? Abubuwan su ne yau idan muka ga wani ya ci gaba, kamar yau kawai sai in ga Dr. Ordinary President Ahmad Isa ya zama Dr. Ordinary President Ahmad Isa. Ban tambaye shi yayi ya zama Dr. Ordinary President Ahmad Isa ba, amma ina kutsa kai in ɗauki hoto da shi saboda in je in nuna ma duniya cewa na ɗauki hoto da Ordinary President. Ka manta da wannan, ki manta da ita. Idan ma siyasa take yi, idan siyasa yake yi, a lokacin da kuka haɗu kuka yi gangami kuna so ku yi masu bangan siyasa ko ku nemi wani abu a gurinsu, kada ku nema ta hanyar da za su raina ku. Ku nema ta hanyar mun zo ne mu baka ko mu baki shawara a matsayinki na wanda kike neman 'yar majalisa ko ɗan majalisa na jihar mu. Ya za ka yi wurin bunƙasa ilimi a jihar mu? Ya za ki yi wurin bunƙasa tituna masu kyau na wucewa a jihar mu? Ba wai ku je a matsayin za ku yi musu bangar siyasa su biya ku ba. Idan suka biya ku kun masa aikin lokacin kuma sun biya ku ba su da haƙƙi a kanku. Saboda haka kar ku karɓi wannan kuɗin, su karɓi shawarwarin. Mu yanzu mun zo maka da shawarwari a matsayinmu na 'yan wa'innan jihar kuma wa'innan local government ɗin da muke. Mun zo da shawarar yadda za a yi a bunƙasa mana tattalin arziki a jihar mu kuma a ƙauyukanmu. Idan ka karɓa, mun zama advisors ɗinka. Saboda haka kana buƙatar mu a tafiyarka ta siyasa. Ka janyo mu ba ka ɗauki kuɗi ka biya mu ba mu je mu yi maka aikin da kai in aka sa ka kai ba za ka iya ba. Ina ganin idan muka fara ɗaukan wa'innan salon, za mu canza tunanin wa'inda suke kallon mu a matsayin dabbobi. Naku Hussein Abdulkadir dan Hajiya nake cewa mu haɗu a wani sashin idan Allah ya kai mu huta lafiya.